Kamar yadda rahotanni ke yawo a kafafen sada zumunta na social media, an samu takun saƙa tsakanin jarumi Umar M. Shareef da momi Gombe a wajen ɗaukar shahararren fim ɗin nan na Zainab Abu, wanda Abubakar Bashir mai shadda ke shiryawa, jarumi Alinu ke bada umarni. Tun da farkon fara dai an fara gutsuri tsoma ne akan cewa momi Gombe ba ita ce asalin jarumar da za a saka a cikin wannan fim na Zainab Abu ba. Jaruma Bilkisu Shema ita ce tun a farko ake sa ran za ta fito a cikin fim ɗin bisa irin kyakkyawar alaƙar da take tsakaninta da mashirin fim ɗin. Sai da kuma yunkurin nata na fitowa a cikin shirin fim ɗin Zainab Abu ya ci tara, kasancewar ba ta da cikakkiyar rijista da hukumar tace fina-finai ta censorship board da ke nan Kano, wanda hakan ne sa aka canza ta da jaruma momi Gombe. Sai dai tun bayan kasancewarsu a wajen ɗaukar shirin na Zainab Abu, jarumi Umar M. Shareef da momi Gombe ba sa jituwa kamar dai yadda wasu ke faɗi. To hakan ce ta sa ake raɗe-raɗi a wajen ɗaukan wancan fim na Zainab Abu sun samu rashin jituwa kasancewar ba sa ga miciji. Sai dai jarumi Alinu wanda shine mai bada umarni a wannan shirin fim ɗin na Zainab Abu ya kauda wannan batun jita-jita na gulma da ake yi cewar an samu takun saƙa tsakanin jarumi Umar M. Shareef da kuma ita tauraruwa momi Gombe, wanda shi karan kansa jarumi Alinu kamar yadda wasu ke gutsir tsoma cewa ba sa shiri da ita jaruma momi Gombe saboda alaƙar da ke tsakaninsa da iyayen gidanta, wanda ake bayyana cewa Sunusi Oscar 442 shine uban gidanta da kuma Adam A. Zango, sai kuma tauraron mawaƙan zamanin nan wadda tauraruwarsa ke haskawa a yanzu wato Hamus Breaker. Amma ko da magoya baya waɗanda suka je kallon yadda ake ɗaukar shirin fim ɗin Zainab Abu sun musanta wannan surutu, kasancewar shi mashiryin shirin Abubakar Bashir mai shadda ba shi da abokin gaba a masana'antar ta shirya fina-finai. Haka shi ma jarumi Alinu a matsayinsa na babba bai ɗauki wannan a matsayin wani abu da mutane za su dinga cece kuce a kai ba. A don haka ana nan ana ɗaukar shirin fim ɗin Zainab Abu a cikin nutsuwa da samun nasarori, kuma aiki yana kyau ba tare da samun wata matsala tsakanin jaruman guda biyu ba, kamar dai yadda wasu ke raɗe-raɗin takun saƙa tsakanin jarumi Umar M. Shareef da kuma ita momi Gombe. To wasu na ganin cewa samun waje da ita momi Gombe ta yi a cikin wannan shirin fim na Zainab Abu shine abin da ya tunzura magoya bayan jaruma Bilkisu Shema, ganin cewar ita ce tun farko ake sa ran za ta fito a wannan fim ɗin, amma sai gashi momi Gombe ta samu nasarar fitowa a matsayin tauraruwa saɓanin ita Bilkisu Shema wadda ake sa ran za ta fito tun a farko. To amma dai ga bisa sahihan bayanan da suke fitowa daga bakunan waɗannan jarumai a bayan fage na nuna cewa wannan satuka sakatsi da ake tunani akwai tsakanin jaruman guda uku, wato Bilkisu Shema, Umar M. Shareef da kuma jaruma momi Gombe ba gaskiya ba ne. Dukkaninsu suna mu'amala da juna ba tare da tsangwama ko kuma gaba a junansu ba. Ku ci gaba da bibiyar shafukanmu na Altarib TV domin samun rahotannin da suka shafi masana'antar shirya fina-finai ta kannywood da kuma kallon shirye-shiryenmu masu dogon zango wato series drama. A don haka kada ku manta ku danna subscribe, like, comment sannan ku sharing bidiyon da muka dora domin samun damar kallon shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode. Kamar yadda rahotanni ke yawo a kafafen sada zumunta na social media, an samu takun saƙa tsakanin jarumi Umar M. Shareef da momi Gombe a wajen ɗaukar shahararren fim ɗin nan na Zainab Abu, wanda Abubakar Bashir mai shadda ke shiryawa, jarumi Alinu ke bada umarni. Tun da farkon fara dai an fara gutsuri tsoma ne
akan cewa momi gombe ba ita ce asalin jarumar da za a saka a cikin wannan fim na Zainabu Abu ba. Jaruma Bilkisu Shema ita ce tun a farko ake sa ran za ta fito a cikin fim ɗin bisa irin kyakkyawar alaƙar da take tsakaninta da mashirin fim ɗin. Sai da kuma yunkurin nata na fitowa a cikin shirin fim ɗin Zainabu Abu ya ci tura, kasancewar ba ta da cikakkiyar rijista da hukumar tace fina-finai ta censorship board da ke nan Kano, wanda hakan ne sa aka canza ta da jaruma momi gombe. Sai dai tun bayan kasancewarsu a wajen ɗaukar shirin na Zainabu Abu, jarumi Umar Shareef da momi gombe ba sa jituwa kamar dai yadda wasu ke faɗi. To hakan ce ta sa ake raɗe-raɗi a wajen ɗaukan wancan fim na Zainabu Abu sun samu rashin jituwa kasancewar ba sa ga miciji. Sai dai jarumi Ali Nuhu wanda shine mai bada umarni a wannan shirin fim ɗin na Zainabu Abu ya kauda wannan batun jita-jita na gulma da ake yi cewar an samu takun saƙa tsakanin jarumi Umar Shareef da kuma ita tauraruwa momi gombe, wanda shi karan kansa jarumi Ali Nuhu kamar yadda wasu ke gutsir tsoma cewa ba sa shiri da ita jaruma momi gombe saboda alaƙar da ke tsakaninsa da iyayen gidanta, wanda ake bayyana cewa Sunusi Oscar 442 shine uban gidanta da kuma Adam A Zango, sai kuma tauraron mawakan zamanin nan wadda tauraruwarsa ke haskawa a yanzu wato Hamus Breaker. Amma ko da magoya baya waɗanda suka je kallon yadda ake ɗaukar shirin fim ɗin Zainabu Abu sun musanta wannan surutu, kasancewar shi mashiryin shirin Abubakar Bashir mai shadda ba shi da abokin gaba a masana'antar ta shirya fina-finai. Haka shi ma jarumi Ali Nuhu a matsayinsa na babba bai ɗauki wannan a matsayin wani abu da mutane za su dinga cece ku ce a kai ba. A don haka ana nan ana ɗaukar shirin fim ɗin Zainabu Abu a cikin nutsuwa da samun nasarori, kuma aiki yana kyau ba tare da samun wata matsala tsakanin jaruman guda biyu ba, kamar dai yadda wasu ke raɗe-raɗin takun saƙa tsakanin jarumi Umar Shareef da kuma ita momi gombe. To wasu na ganin cewa samun waje da ita momi gombe ta yi a cikin wannan shirin fim na Zainabu Abu shine abin da ya tunzura magoya bayan jaruma Bilkisu Shema, ganin cewar ita ce tun farko ake sa ran za ta fito a wannan fim din, amma sai gashi momi gombe ta samu nasarar fitowa a matsayin tauraruwa sabanin ita Bilkisu Shema wadda ake sa ran za ta fito tun a farko. To amma dai ga bisa sahihan bayanan da suke fitowa daga bakunan waɗannan jarumai a bayan fage na nuna cewa wannan satuka sakatsi da ake tunani akwai tsakanin jaruman guda uku, wato Bilkisu Shema, Umar Shareef da kuma jaruma momi gombe ba gaskiya ba ne. Dukkaninsu suna mu'amala da juna ba tare da tsangwama ko kuma gaba a junansu ba. Ku ci gaba da bibiyar shafukanmu na Altarif TV domin samun rahotannin da suka shafi masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da kuma kallon shirye-shiryenmu masu dogon zango wato series drama. A don haka kada ku manta ku danna subscribe, like, comment sannan ku sharing bidiyon da muka dora domin samun damar kallon shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode. Kamar yadda rahotanni ke yawo a kafafen sada zumunta na social media, an samu takun saƙa tsakanin jarumi Umar Shareef da momi gombe a wajen ɗaukar shahararren fim ɗin nan na Zainabu Abu, wanda Abubakar Bashir mai shadda ke shiryawa, jarumi Ali Nuhu ke bada umarni. Tun da farkon fara dai an fara gutsuri tsoma ne akan cewa momi gombe ba ita ce asalin jarumar da za a saka a cikin wannan fim na Zainabu Abu ba. Jaruma Bilkisu Shema ita ce tun a farko ake sa ran za ta fito a cikin fim ɗin bisa irin kyakkyawar alaƙar da take tsakaninta da mashirin fim ɗin. Sai da kuma yunkurin nata na fitowa a cikin shirin fim ɗin Zainabu Abu ya ci tura, kasancewar ba ta da cikakkiyar rijista da hukumar tace fina-finai ta censorship board da ke nan Kano, wanda hakan ne sa aka canza ta da jaruma momi gombe.
sai dai tun bayan kasancewarsu a wajen ɗaukar shirin na Zainabu Abu, jarumi Umar Shareef da momi Gombe ba sa jituwa kamar dai yadda wasu ke faɗi. To hakan ce ta sa ake raɗe-raɗi a wajen ɗaukan wancan fim na Zainabu Abu sun samu rashin jituwa kasancewar ba sa ga miciji. Sai dai jarumi Ali Nuhu wanda shine mai bada umarni a wannan shirin fim ɗin na Zainabu Abu ya kauda wannan batun jita-jita na gulma da ake yi cewar an samu takun saƙa tsakanin jarumi Umar Shareef da kuma ita tauraruwa momi Gombe. Wanda shi karan kansa jarumi Ali Nuhu kamar yadda wasu ke gutsir tsoma cewa ba sa shiri da ita jaruma momi Gombe saboda alaƙar da ke tsakaninsa da iyayen gidanta wanda ake bayyana cewa Sunusi Oscar 442 shine uban gidanta da kuma Adam A Zango sai kuma tauraron mawaƙan zamanin nan wadda tauraruwarsa ke haskawa a yanzu wato Hamus Breaker. Amma ko da magoya baya waɗanda suka je kallon yadda ake ɗaukar shirin fim ɗin Zainabu Abu sun musanta wannan surutu kasancewar shi mashiryin shirin Abubakar Bashir mai shadda ba shi da abokin gaba a masana'antar ta shirya fina-finai. Haka shi ma jarumi Ali Nuhu a matsayinsa na babba bai ɗauki wannan a matsayin wani abu da mutane za su dinga cece kuce a kai ba. A don haka ana nan ana ɗaukar shirin fim ɗin Zainabu Abu a cikin nutsuwa da samun nasarori kuma aiki yana kyau ba tare da samun wata matsala tsakanin jaruman guda biyu ba kamar dai yadda wasu ke raɗe-raɗin takun saƙa tsakanin jarumi Umar Shareef da kuma ita momi Gombe. To wasu na ganin cewa samun waje da ita momi Gombe ta yi a cikin wannan shirin fim na Zainabu Abu shine abin da ya tunzura magoya bayan jaruma Bilkisu Shema ganin cewar ita ce tun farko ake sa ran za ta fito a wannan fim din, amma sai gashi momi Gombe ta samu nasarar fitowa a matsayin tauraruwa sabanin ita Bilkisu Shema wadda ake sa ran za ta fito tun a farko. To amma dai ga bisa sahihan bayanan da suke fitowa daga bakunan waɗannan jarumai a bayan fage na nuna cewa wannan satuka sakatsi da ake tunani akwai tsakanin jaruman guda uku wato Bilkisu Shema, Umar Shareef da kuma jaruma momi Gombe ba gaskiya ba ne. Dukkaninsu suna mu'amala da juna ba tare da tsangwama ko kuma gaba a junansu ba. Ku ci gaba da bibiyar shafukanmu na Altarib TV domin samun rahotannin da suka shafi masana'antar shirya fina-finai ta kannywood da kuma kallon shirye-shiryenmu masu dogon zango wato series drama. A don haka kada ku manta ku danna subscribe, like, comment sannan ku share bidiyon da muka dora domin samun damar kallon shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode. Kamar yadda rahotanni ke yawo a kafafen sada zumunta na social media, an samu takun saƙa tsakanin jarumi Umar Shareef da momi Gombe a wajen ɗaukar shahararren fim ɗin nan na Zainabu Abu wanda Abubakar Bashir mai shadda ke shiryawa, jarumi Ali Nuhu ke bada umarni. Tun da farkon fara dai an fara gutsuri tsoma ne akan cewa momi Gombe ba ita ce asalin jarumar da za a saka a cikin wannan fim na Zainabu Abu ba. Jaruma Bilkisu Shema ita ce tun a farko ake sa ran za ta fito a cikin fim ɗin bisa irin kyakkyawar alaƙar da take tsakaninta da mashirin fim ɗin. Sai da kuma yunƙurin nata na fitowa a cikin shirin fim ɗin Zainabu Abu ya ci tara kasancewar ba ta da cikakkiyar rijista da hukumar tace fina-finai ta censorship board da ke nan Kano, wanda hakan ne sa aka canza ta da jaruma momi Gombe. Sai dai tun bayan kasancewarsu a wajen ɗaukar shirin na Zainabu Abu, jarumi Umar Shareef da momi Gombe ba sa jituwa kamar dai yadda wasu ke faɗi. To hakan ce ta sa ake raɗe-raɗi a wajen ɗaukan wancan fim na Zainabu Abu sun samu rashin jituwa kasancewar ba sa ga miciji. Sai dai jarumi Ali Nuhu wanda shine mai bada umarni a wannan shirin fim ɗin na Zainabu Abu ya kauda wannan batun jita-jita na gulma da ake yi
cewar an samu takun saƙa tsakanin jarumi Umar M Shareef da kuma ita tauraruwa Momi Gombe, wanda shi karan kansa jarumi Nuhu kamar yadda wasu ke gutsir tsoma cewa ba sa shiri da ita jaruma Momi Gombe saboda alaƙar da ke tsakaninsa da iyayen gidanta, wanda ake bayyana cewa Sunusi Oscar 442 shine uban gidanta da kuma Adam A Zango, sai kuma tauraron mawakan zamanin nan wadda tauraruwarsa ke haskawa a yanzu wato Hamus Breaker. Amma koda magoya baya waɗanda suka je kallon yadda ake ɗaukar shirin fim ɗin Zainabu Abu sun musanta wannan surutu, kasancewar shi mashiryin shirin Abubakar Bashir Mai Shadda ba shi da abokin gaba a masana'antar ta shirya fina-finai. Haka shi ma jarumi Nuhu a matsayinsa na babba bai ɗauki wannan a matsayin wani abu da mutane za su dinga cece kuce a kai ba. A don haka ana nan ana ɗaukar shirin fim ɗin Zainabu Abu a cikin nutsuwa da samun nasarori, kuma aiki yana kyau ba tare da samun wata matsala tsakanin jaruman guda biyu ba, kamar dai yadda wasu ke raɗe-raɗin takun saƙa tsakanin jarumi Umar M Shareef da kuma ita Momi Gombe. To wasu na ganin cewa samun waje da ita Momi Gombe ta yi a cikin wannan shirin fim na Zainabu Abu shine abin da ya tunzura magoya bayan jaruma Bilkisu Shema, ganin cewar ita ce tun farko ake sa ran za ta fito a wannan fim din, amma sai gashi Momi Gombe ta samu nasarar fitowa a matsayin tauraruwa sabanin ita Bilkisu Shema wadda ake sa ran za ta fito tun a farko. To amma dai ga bisa sahihan bayanan da suke fitowa daga bakunan waɗannan jarumai a bayan fage na nuna cewa wannan satuka sakatsi da ake tunani akwai tsakanin jaruman guda uku, wato Bilkisu Shema, Umar M Shareef da kuma jaruma Momi Gombe ba gaskiya ba ne. Dukkaninsu suna mu'amala da juna ba tare da tsangwama ko kuma gaba a junansu ba. Gaba da bibiyar shafukanmu na Altarif TV domin samun rahotannin da suka shafi masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da kuma kallon shirye-shiryenmu masu dogon zango wato series drama. A don haka kada ku manta ku danna subscribe, like, comment sannan ku share bidiyon da muka dora domin samun damar kallon shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode.